Shin ko kuna sana akan cewa wannan shine mutum na farko da ya fara siyan motar hawa a gabaki ɗaya faɗin Najeriya? Habat Makoli kenan, wanda ake yi malakabi da cikakken ɗan kishin ƙasa, wanda ya sha yin gwagwarmaya da turawan mulkin mallaka, domin ko an ce so biyu suna garkame shi a gidan yari, wanda aka haifa a birnin Lagos a shekarar 1864, wanda kuma ya mutu a shekarar 1946 yana ɗan shekara 81 a duniya. Kamar yadda muka ayyana muku a farko, Makoli shine mutum na farko wanda ya fara siyan mota hawa a gaba ɗaya faɗin Najeriya a shekarar 1906. A wata majiyar ma an ce kakannin mutum daga nan arewa suke yin tattaki har zuwa birnin Lagos domin kashe kwarkwada idan su da wannan mota ta Habat Makoli. Kafin dai mu ci gaba, idan wannan shine zuwan ku na farko a wannan pejin namu na MAF Multimedia, kar ku manta da danna mana alamar follow, a yi comment, sannan a ci gaba da sharing din waɗannan programs namu domin ku ci gaba da ƙara ƙarfafa mana gwiwa. Akwai cikakken bidiyon a wannan pejin da kuma wannan YouTube channel din namu MAF Multimedia Hausa TV. Shin ko kuna sana akan cewa wannan ita ce mace ta farko wadda ta fara siyan motar hawa da kuɗinta na kanta a gabaki ɗaya faɗin Najeriya? Madan Efroye Tinubu kenan, wadda aka haifa a 1805 ta kuma mutu a 1887. Tana ɗaya daga cikin manya-manyan 'yan kasuwa masu kuɗi a jihar Abeokutan da ke kudancin Najeriya a lokacin turawan mulkin mallaka na Burtaniya. An ce ta shahara ne a ɓangaren cinikayyar bayi, sannan kuma da ɓangaren fitar da gishiri zuwa ƙasashen Turawa a lokacin turawan mulkin mallaka. Shin ko kuna sana akan cewa wannan ita ce mace ta farko wadda ta fara tuka kanta da kanta a cikin mota a gabaki ɗaya faɗin Najeriya? Madam Funmilago Ramson-Koti kenan, wadda aka haifa a shekarar 1900, sannan kuma ta mutu a 1978 a jihar Abeokutan da ke kudancin Najeriya. Tarihi ya nuna akan cewa ita wannan baiwa Allah turawan mulkin mallaka na Burtaniya ne suka fara koya mata tukin mota a birnin London. Sannan kuma an ruwaito akan cewa mahaifiya ce ga wannan shahararren mawaƙin da ke kudancin Najeriya wanda aka yi malakabi da Fela Kunti. Shin ko kuna sana akan cewa ba ma iya wannan bidiyon ba, har da sauran waɗansu bidiyoyi masu ban mamaki da ban al'ajabi suna akan wannan YouTube channel din namu mai suna MAF Multimedia Hausa TV, wanda muke neman sahalewar ku ta hanyar danna mana alamar subscribe domin sanar da ku a duk lokacin da muka dora waɗansu sababbin shirye-shiryen. Haka ga wata muhimmiyar sanarwa ta musamman. Wannan shirin da kuka gani katafaren kamfanin nan na IBB Business Center da ke Funtuwan jihar Katsina shine ya ɗauki nauyin kawo shi. Kamfanin da ya shahara wurin yin kasuwancin nau'ikan kayan mashina da kayayyakin motoci da injina da kuma oil. Ku dai ku sayi duk abin da kuke so a duk inda kuke, su kuma tura muku kaya a duk inda kuke a cikin farashi. MAF Multimedia Funtuwa.